Assalamu alaikum jama'a, barka da dare, barka da sake saduwa. Yau ma na zo muku da wani launch promotional airdrop da za a gabatar, wanda wannan Pax Unitas nan za su gabatar, wanda kuma confirming ne in Allah yadda idan ka yi shi kai participating yadda ya dace, kuma za ka samu giveaway nasu a lokacin da za su wannan. Shi dai Pax Unitas wani kamfani da za su gabatar da airdrop ɗinsu nan ba da jimawa ba. To shine ga dai bidiyon yadda ake participating. In Allah yadda zan ɗora muku wani link ɗin a description, ta nan za ku bi ku yi registration ɗin da ya kamata. Da farko kawai abin da kake buƙata, za ka je description ɗina inda na ɗora link ɗin, za ka yi clicking ɗin shi haka zai buɗe maka. Yawwa, sai kawo ka kamar haka. Idan ya buɗe irin haka, ga nan wani options ɗin guda uku zai baka username, email address and password. To abinda kake buƙata, za ka yi creating ɗin password kamar haka, username kamar haka gashi nan. Zan sa Abubakar Mati amma babu space, kuma sunayen a haɗe za ka yi wannan ɗinsu. Sai ka dawo ka sanya email address ɗinka wanda za ka yi aiki da shi, ka tafa shi. Sai idan ka zo wurin password, suna buƙatar strong password, amma wanda kama idan zan ba da shawara, irin wanda ya haɗe da symbols, caps letter, small letter da kuma numbers. Kama alal misali bari mu gani. Kama in ce haka. So idan gani gashi nan, na sa Adzamani take yanda na yi shi, ga symbol farko, sai cap letter Z ɗin, sai kuma kin yi small letter, sai kuma daga ƙarshe na sa O3. Ga nan ya nuna mani your password must contain at least 6 characters. Gashi nan ya yi green, alamun it is a strong password kenan. To irin haka za ka yi aiki da shi. Idan ya nuna maka green ko ina lafiya lau, sai ka danna continue. Yawwa, za ka danna continue. Yawwa, to kun gani idan ka danna gashi nan ya kawo ka homepage ɗin website ɗin. Sai idan kana so daga nan ma za ka iya karantawa game da airdrop ɗin da yake a kan shi. Amma mu yanzu yanda za mu yi bacin ka wannan ɗin shi ya tafi, sai ka dawo nan wurin option ɗin click wallet ɗin nan gashi nan. Yawwa, to za ka danna wurin gashi nan. Ba da wallet za mu yi connecting ba. Yawwa, idan ka danna click wallet, kun gani ga nan na dawo baya, sai da na danna shi ya bani wallet connect, na dawo baya amma ya nuna mani Binance. To za ka koma Binance ɗinka, ga nan inda suka ce submit your Binance deposit address to receive random bonus, Binance USDT ERC20 address. To sai kai maza ka koma Binance ɗinka da sauri haka. Bari mu gani. Yawwa, ga Binance ɗina nan. Zan jira shi ya buɗe. Yawwa, kamar dai duk dai wanda dai yake da Binance ya sani, idan ya buɗe za ka dawo nan, za ka danna wurin deposit gashi nan wajen nan haka. Yawwa, deposit za ka danna shi. Idan ya buɗe ga nan inda yake ɓangaren crypto yake, sai ka danna wurin search, za ka danna USDT gashi nan. Yawwa, tunda sun ce ERC20 suke so, gashi nan na wanda yake a ɓangaren Ethereum kenan. Gashi nan za ka danna ERC20. To sai ka yi copy address ɗin, amma ana so ya kasance cikin sauri za ka yi shi. Za ka danna copy gashi nan haka. Yawwa, inda nan za ka yi copy address ɗinka.
sai ka yi minimizing ka koma can. Yauwa to gashi nan idan ka danna wani lokaci ya danganta idan ba kai sauri ba zai ƙara mai da ka home address home page ɗinka dole sai in ka ƙara danna connect wallet. To amma Allah ya taimake ni yanzu nan bai maido ni ba ga nan inda na tsaya nan hanyar yanzu dai nan nake to zan yi pasting ɗin address ɗin da na kwafo gashi nan sai in danna next. Yauwa to za ka jira one time verification fund OTPF sent. Check your Binance address for one time verification fund you receive. To za su turo mani wani ɗan verification fund kaɗan wanda da shi ne zan yi confirming sai in danna OK gashi nan. Yauwa to yauwa kun gani ga nan na notification za su tambaye ni sun tambaye ni amount ɗin da suka turo man shi zan rubuta musu daga sama. Gashi nan 0.0019 0.0019 sai 19,200 gashi nan haka. Yauwa sai ka danna next bacin ka haka. Your Binance account is verified. To sai riga sun yi verify ɗin account ɗina na Binance. To sai gashi nan yanzu kuma the next option is to go to my trust wallet. In je trust wallet ɗina in kwafo Ethereum address ɗina in kawo musu. Bari in nemo trust wallet ɗina. Yauwa gashi nan shi ma zan jira shi ya buɗe. Yauwa to shi ma zan kwafo ETH address ɗina wato Ethereum kenan gashi nan. Yauwa zan yi receive. Sai in danna copy address gashi nan shi ma bari in dai nuna muku ga idan ka shiga gashi wurin copy address ɗin inda na danna gashi nan kuna gani zan yi clicking ɗin shi sai in ƙara minimizing sai in koma can Chrome ɗina gashi nan inda suka tambaye ni. Okay, enter your trust wallet ETH address. Yauwa gashi nan zan yi pasting ɗin shi gashi nan kuna gani sai kuma in ƙara danna next. To idan daga wancan shine last step da muka baro shine kuma daga shi ka yi completing ɗin registration ɗinka kan gane sun tambaya join our telegram group. Idan kana da buƙata za ka yi joining telegram group ɗinsu domin sanin abubuwan da kake buƙata game da su da kuma lokacin da ya kamata su yi distributing ɗin airdrop ɗin. Amma ni dai ba ni buƙata kawai zan danna zan yi cancel ɗin shi gashi nan daga sama. Gani ana yauwa sun zo idan kana da buƙatar yin referral ɗin mutane ga nan na dai dawo homepage ɗin da nake yanzu ga referral code ɗinka nan wajen nan idan kana so da shi za ka yi aiki gashi nan wajen. Yauwa za ka yi aiki da shi ka yi copy ka dinga sharing har mutane shi registration through link ɗinka. To wannan dai shi ne yadda za ku yi participating na airdrop ɗin nan. Ina fatan kun ji daɗin bidiyon nan kuma inda mutum yake da matsala in Allah ya yarda idan yi mani comment ko kuma ya biyo ni ta WhatsApp ɗina ko Telegram ya yi min tambaya in Allah ya yarda za ni amsa mashi daidai gwargwado kuma kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin bidiyoyin mu a ko da yaushe. Na gode.